dai starin Haruna Ahmad ne. I got the mama on top. Daraja uwa take ce ki haska duniya ta, aminiya uwa ta babu kamar ki a lahira ta. Mahaifiya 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 ta, abar yabo abar yabo abar yabo ta. Ke ce dai uwa ta gari tun da kin mini tarbiya. Umma na ina son ki sosai, Allah ya kara lafiya. Uwa kenan kina mini duka abin da na so duniya. Allah ya biya ki ya ummata ya sake aljanna. Dinki dole ne in har mutum yana so ya yi albarka. Dukkanin yabo da ke dace ummata mai sakin fuska. Ba kamar ki ai mahaifiyata a bar so da ba iyakar sabon magana da ke. Ai dole na ya zamto in tausasa na tsuguna ya ummata sami ni albarka. Ina natsuwa inda kice Allah ya yi albarka. Kin fi kowa so a ce ko yaushe ina da ɗayan ɗaukaka. Ni da mallaki na ainaki ne ya uwa ta gari. To ina son ki ina kaunar ki mama ta, tun ina ciki kike ta bani gata, kuma kina yi mini kyawun fata. To wai da mene zan biya uwata? Sai dai addu'a Allah ya saka mata da gidan aljanna ki je ki huta. Allah ban dama ne ta kyautata mata, duk ya tsanani kan na bata mata. Mota gidan sama tuna siya mata, duka sati Saudiya in biya mata. Farfesun kaji shanu a soya mata. Kina mun addu'a har in zana fita a dawo lafiya, kun ji mun fita. Ko ina naje ai bana mance ta, wanda bai son maman shi ai ya jibuta. Dan mama on top mama ai ni ne danki, addu'a ta kullum Allah taya miki. Dan ba wanda ya nuna gata kamar ki, Allah ban dama ne ta kyautata miki. I love you, I miss you my mother. Bana mancewa da kai ai my father. Dan mama on top dan ku ne sai na faɗa. Kai sai na faɗa. Daraja uwa take ce ki haska duniya ta, aminiya uwa ta babu kamar ki a lahira ta. Mahaifiya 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 ta, abar yabo abar yabo abar yabo ta.